To abin da muke roƙo da gwamnati a duba yiwuwar rage kuɗin. Shi kuɗin da aka saka na yin abin ya yi yawa. Wato ɗan kasuwa baya so a liƙe mar kuɗi. Wato ai shi ne saboda kuɗaɗen sai mutane su ɗan haɗa saboda yanayin abubuwa. Haka. Yawa to kaga kuma aka ce gwamnati ta rike akalla za su yi wata kaza kafin su dawo kaga sai a shiga kuma wani yanayi to shi ne daidai abubuwan da insha Allah. Su wannan jihar da za ku sa da suke kace 2 biliyan da suke ƙarar da biliyan. CBN ne suke nema ko NDIC? A CBN ne suke nema ai a CBN ake zuwa a drafting din kudin tunda kaman shine ma abu na biyu wanda bayan ka samar da suna ka samar da CAC na sunan kamfanin da kake so to kuma abu na biyu kudin to idan ka yi wannan depositin wannan kudin kuma sai ka ci gaba da processing har Allah ya sa dai a gama komai ya kammala. To kamar wata dabara ce ta an zarge mutum a wuya ga kudin ka danna to duk abin da zaka yi dole ka kiyaye doka da oda. To ai da ke kuma kudin suna dawowa. To ba rike su aka yi ba ma'ana dai ka saka ne a kaman jari hannun jari za a ce kenan ko zuwa wani lokaci idan lokacin yayi za su dawo maka da kudinka. A ci gaba da harka. Ka ci gaba da harkokinka kuma license ya zama naka. Kusa maka wata aiki na rubi. Akwai maganar na ta daga farashin dala ko rashin daidaita ta. Wanne kalubale kuke fuskanta da? To wato gaskiya akwai kalubale a wannan bangaren. Saboda haka kawai za mu iya tashi yanzu daga kasuwa mun bar dala ana yi a wani farashi mai sauki misali gobe kawai sai ka ji ta ɗora wasu nerori ko kuma wani kuɗi mai yawa sai ka rasa ya akai to da muka yi bincike sai muka gane wannan platform da ake da su na cryptocurrency su ne suke ba da gudunmawa gurin tashin kayan ko faɗuwarsu cikin ikon Allah zuwan waɗannan platform gaskiya mutanenmu da yawa sun yi asara za ka sai kaya lami lafiya kana jiran kwastoma ya zo ka sayar masa kawai kana wayar gari sai ga wannan platform din a ce cryptocurrency ya faɗi kai ma dole ka hakura ka sayar in baka ba sai dai ka ci gaba da rike kayanka ko kuma kai asara so gaskiya wannan matsala ce babba kuma ba yanda muka iya tunda ba mu bane muka kirkira wannan platform amma dai gwamnati ta yi hoɓɓasa a ɗan lokacin baya kamar shekara ɗaya baya akwai wani application Binance to gwamnati ta dakile wannan don wannan ya bada gudunmawa gurin lalata kasuwar canji shi wanda shine a lokacin da ya sadara ta kai har naira 1,800 har kusan 2,000 wayan lokacin da wannan gwamnati ta karba gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu dala naira 700 ce a kasuwar mu ta bayan fage a official rate kuma bata fi naira 460 so amma cikin ikon Allah wannan abu ya dinga sa dala ta dinga tashi har sai ta kai 1,800 so kaga wannan ya bada gudunmawa da gwamnati ta farga ta dakile su sai kuma dala ta ci gaba da sakkowa to kaga idan gwamnati ta yi duba ga wani application ta gyara su ko kuma ta dakile su to ina ganin insha Allah canjin zai dawo yanda ake so fiye ma da kai sauki fiye ma da yanda ma ake tunani insha Allah a dukkanin jihohi wasu na'am musamman ma na arewacin Najeriya za a ga gwamnoni suna haɗa hannu a tafiya kafada da ƙungiyoyin 'yan canji tun ba ma a ce lokacin da ake tafiye-tafiye ba musamman a lokacin aikin hajji za a ga akan haɗa hannu da irin wannan ƙungiya taku domin a samarwa da alhazai kuɗaɗe masu nagarta don kaucewa ba su kuɗaɗen bogi don kaga a cikin kasuwannin ma fa masu canji ciya mun a gafarce ni za ga akwai na kwarai kuma akwai hannun dama akwai na hagu ba a rasa nagari da kuma wanda ba nagari to kuma a nan jihar Kano kun yi wani kokari domin gwamnatin Kano ta shigo da ku kusa da abin da ya shafi canji ko na gwamnati ko na irin wannan alhazai ya kasance an samu kuɗaɗe sahihai daga bangaren ku to cikin ikon Allah ka san gwamnati ta san da zaman kowa to ba mu dai je ba mu kai ga cewa mun je da kanmu mun yi requestin cewa gwamnati ta yi mu'amala da mu amma dai gwamnati ta san da zaman mu saboda da abubuwan da zamu yi muna gaya wa gwamnati tana sani amma dai mu fatan mu wannan gwamnati mai albarka ta Alhaji Abba Kabir Yusuf duk sanda ta tashi za ta yi mu'amala ta wadda ta shafi harkar canji to mu ga muna zaune kuma mu aikin al'umma muke yi idan an tashi za a yi a kirawo mu insha Allah za a samu canji mai rahusa kuma mai aminci wanda ba za a samu matsala ba insha Allah. A gwamnatin ma ragi za ku yi mata? A insha Allah to ai muna son al'umma su samu ragi ne shi yasa za mu yi gwamnati ragi in Allah yadda. Me ya fatan ka?
To fata na Allah ubangiji subhanahu wataala ya zauna mana da garin mu Kano lafiya, ya zauna mana da kasar mu gabaki ɗaya lafiya, a sami yalwar arziki, a ci gaba da walwala yanda ya kamata. To ciyaman muna godiya kwarai kuma mu nema fatan alkhairi, sai a karo na gaba idan lokaci yayi za mu sake dawowa. To ni ma na gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.